wanda ya fi musulmi a Najeriya haƙuri, ba wanda ya fi a cije shi haƙura kamar musulmi, amma ba za mu iya haƙuri ba in aka zagi manzon Allah. Don haka in kuna so ku hana mu ɗaukar doka da hannunmu, to ku hana masu dagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin wallahi idan suka yi ba za mu iya hanawa ba. Jama'a mu gane wani abu, wannan fa ya tabbata. Idan gwamnoninmu ko shugabanninmu jahilai ne, ba a rabu ba boko, babu alifin ba'un ta'un, to zo mu za mu nuna musu nunin jimin ha'un kha, su zo za mu nuna musu inda yake a rubuta baro-baro, su saka kwaftaran gilas ɗinsu mu karanta musu gudun su gani. Wani wata wawiyar mata ce take, inda dai wannan dai jakar matar, wata wawiyar mata ce take zagin annabi, ta yi waka ta yi zambo.